Wow, amazing. Gaskiya wurin ya kyau ba. Wurin ya maka kyau ba? Kai sosai baby. Na san zaka ji daɗin wurin sosai. To gaskiya kina kashe ni fa. Kai. Zuna mana. Okay. Za mu ci daɗi ku da kun gane? Za mu shana, za mu more. Akwai kuɗi sosai. Ke san ni ban kashe ma kuɗin Najeriya. In yau daga dollars, sai Europe, sai pounds ne kawai a cikin jakana. Kin gane? To ba ku da wani case. Za ku ji daɗi a nan. Ni ne ban da matsala. Maganin kuɗi ba wani problem. Kun gane ai. Ku saki cikin ku shine baby na dama kun gane ba? Yeah, kai kun yi kyau fa. You are so good. Wow. Beautiful. Waiter. Makaranta ce kowa ya gane keken bera. Fito da miya bana ma wannan lami ne keken bera. Kar ki damu da zantar su dan yan ƙarya ne keken bera. Kayan da suke sawa kyale. Hi, baby. Baby ne zan buɗe. Ka buɗe mu. No, kar ka damu buɗe sauran. Ai na san ki baki da yadda wallahi. Wow, beautiful. Bishasha lemun mana. Ha, kin san ina son Ferus. Garba,